Jon kayan gul. What's going on here? Takalmi kuma? Takalmi wannan. Wannan riga waye? Riga? Ban san ta waye ba fa. Waye ke wanka wannan daki? Ba kowa a ban dakin nan. Waye ke wanka wannan daki? Ba kowa fa. Allah ya saki kika mutu domin da baki mutuwa. Ina ƙara sai. Waye ke wanka nan gul? Waye wannan dakin nan? ma ya jefo ki cikinmu. God have mercy upon us. Bawan Allah, ka zama mai yanke hukunci ba tare da bincike ba. Mama yangu, game over. Ka kashe rai kamar kiyashi. Idan na fuskanci wannan fusatar taka, kana so ka hakke a kaina. Ka yi mini abin da ka yi mata. Ni na kasance ba mutum ba, kuma ba aljani ba, fatalwa ce. Ko me kake so ka aikata mini, ba zai yi wa a gurinka ba. Masalahar ka ɗaya ce, ka matsa mini a hanya in wuce. Idan na fita waje, zan samu damar ɓacewa. Amma a cikin gidan nan ba zan iya ɓacewa ba. Kada ka yi wani ƙoƙarin duka na ma, saboda ko ka da ke ni ba abin da zan ji. Because I am a god. Ni fatalwa ne. Gyara mu in wuce. Gida ka ji tsoro na mana. Ina zuwa. Lólé àdìjọ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Aiki yayi. Da fatan kai ne mijin wannan wadda ka kashe. Bai kamata ka yanke ɗanyen hukunci ba. Ka kashe rai kamar kiyashi.